إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Ramadan shekara ta 1446 wanda ya daidai da 18 ga watan March ne ko April? March shekara 2025, wanda bisa dalilin zaman mu kan kujerar nan wani babban uzuri ne ya taso wa malam. Cikin umarni da gaggautawa ya ce mu hau a ɗan faɗi abin da Allah ya wadatar da mu, Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya sauƙaƙa masa. Wato fa ba ƙarami ba ne, wato kujerar nan kujera ce. Allah ya saka wa malamu da mafi can alkhairi. To cikin abin da malam ya karanta mana za mu so mu koma can baya mu ɗan yi muraja'a. To sura da za mu ɗan taɓa ita ce suratul Ikhlas, wacce ita ce sura ta 112 a cikin Alƙur'ani. Mabuɗin sura malam ya ce sunanta, ita menene sunan sura? Malam ya ce wannan sura ta shahara da suna suratul Ikhlas, amma abin da ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai ana kiranta da suratul qul huwallahu ahad. To kaga yanzu mun samu sunoni guda biyu kenan, suna guda biyu. Da wanda muka sani menene suratul Ikhlas, ga ƙari na biyu shine menene suratul qul huwallahu ahad. Sanda aka saukar da ita, to a wani gari aka saukar da ita? Da mun sani sauran Qur'ani an saukar da su a garuruwa guda nawa? Garuruwa guda nawa? Da wanne da wanne? Makka da Madina. Na'am. To ita wannan malamai sun tafi, mafi yawan malamai sun tafi cewa an saukar da ita a Makka, amma wasu kaɗan daga cikin malamai su kuma sun ce menene an saukar da ita a garin Madina. Jerin saukarta, kun san Qur'ani yana da surori guda 110 nawa? 110. Na'am. To kun ga akwai sequential order yadda aka saukar da su ko? To shine malam zai faɗa mana yaushe ne aka saukar da ita wannan sequential order take. Malam ya ce ita ce sura ta 22 a jerin saukar surorin Alƙur'ani. Ta sauka bayan suratul Nasi, gabanin suratul Najmi. Mun fahimta? Ta sauka bayan suratul Nas, gabanin wace sura? Suratul Najmi. Adadin ayoyinta guda 4 ne a wurin mutanen Madina da Kufa da Basra, amma a wajen mutanen Makka da Sham ayoyinta 5 ne. Falalarta, ita mai falalar suratul Ikhlas din nan, kaɗan daga ciki shine an samu hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, wani ya ji wani mutum yana ta maimaita karatun qul huwallahu ahad. Da gari ya waye sai mutumin nan ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa masa abin da ya ji, cewa menene ya ji wani yana ta karanta suratu qul huwallahu ahad ita kadai kurin. Kawai mutum sahabbin nan ya raina wannan sura kawai da ke karantawa. To bari mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, na rantse da wanda raina yake hannunsa, lallai ita wannan sura tana daidai da 1/3 na surorin Alƙur'ani. 1/3 na Alƙur'ani. Ma'ana kenan ita kadai suran nan, Ƙur'ani dama izu nawa ne? Izu 60. To 1/3 ɗin izu 60 nawa ya kama? Izu 20 kenan.
to kaga kenan wannan sahabin ba karamin abu bane yake ta maimaita ta. Allah ya ba mu iko. Falala ta biyu shine an karbo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shugabantar da wani mutum akan wata runduna, sai yake jan mutanensa sallah. Shi shugaban tafiyar kenan, yake jan mutanensa sallah, yana cike karatunsa da qul huwallahu ahad. Ma'ana idan ya karanta suratu fatiha a sallah, ya karanta wata surar, to baya kafin ya yi ruku'u sai ya cike wannan surar da karatun qul huwallahu ahad. Da suka dawo sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa masa abinda mutumin nan ya rika yi musu a wannan tafiyar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Sai suka tambaye shi, sai ya ce saboda ita siffar Allah subhanahu wata'ala ce, kuma Allah mai rahama ne, kuma shi sahabin nan ya ce menene yana son ya rika karanta ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba shi labari cewa to ga albishir fa, cewa menene lalle Allah mai tsarki da buwaya yana son wannan bawan Allah. Yanzu ina abin daɗi, Allah ya son. Wani hadisi Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. To babban jigon ita surar, ma'ana babban darasin da ke cikin wannan sura menene shi? Abubuwa ne ɗaya, biyu zuwa uku. Na ɗaya daga ciki shine menene? Tabbatar da ɗaitakan Allah, cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne. Na biyu, tabbatar da cikar wadatuwarsa da zatinsa, cewa menene kuma babu wanda ake nufa da bukata sai shi kaɗai. Hatta kafirai nan sun yi menene ittifaki cewa menene da sun shiga rudani, da an tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, za su ce wane ne? Allah. Mun fahimta? To Allah ya ƙara datar da mu, Allah ya ƙara cirar da mu. Babban jigonta na ƙarshe kuma shine menene? Rushe aƙidar jinginawa Allah menene? Haihuwa. Ba shi da ɗa, ba shi da jika, bai da mahaifa, ballantana wani wanda ya rike tamka a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne. Allah ya datar da mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah ya ce qul huwallahu ahad. Ka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine Allah shi kadai. Allahu samad, Allah abin nufa da bukata. Dukkan mu nan muna da neman bukata wajen Allah. Da mun sha ruwa za mu daga hannu, bayan mun yi addu'a zahaba zama wafta wa insha Allah mun yi zikirorin mu za mu ne roƙi Allah, Allah ya tabbatar mana kai bayan kowane ibada. Kai muna tafiya muna menene duk cikin menene neman Allah ya biya mana bukata miki. Sai na uku, lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu wata'ala ba a haife shi ba, bai haifa ba. Lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad kuma shi ba a haife shi ba. Aya ta ƙarshe wa lam yalid wa mene wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani da ya kasance tamka a gare shi cikin halittunsa. Babu wani wanda ya kasance tamka a gare shi. Malam Allah ƙara masa rahama ya ce Allah mai tsarki da ɗaukaka ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam da ya furta cewa lallai Allah mai tsarki da ɗaukaka ɗaya ne, ya kaɗaita da cancantar a bauta masa, babu wani abin bauta sai shi kaɗai, shi ne kuma abin nufa na bukata, domin da zarar muna da bukata za mu koma zuwa gare shi. Wanda shugabanci ya tuke zuwa gare shi, duka muna an ara mana shugabanci. Kai nan shugaban kanka ne, ni nan shugaban kaina ne. Sai a unguwa aka samu menene shugaban unguwa, shine wa mai unguwa. A gari aka samu menene sarki. A ƙasa aka samu menene shugaban ƙasa a siyasance. To haka idan aka tike duka menene shugabanci ya koma zuwa gawa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ya tattara duk siffofi na kalama da menene ɗaukaka. Allah subhanahu wataala shi kadai ne dangance da wannan abubuwan. Yana daga cikin kamalarsa cewa menene shi bai haifi komai ba,
ba kuma wanda haife shi, don haka ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, sannan kuma babu wani ɗaya cikin halittunsa da ya zamto tamka a gare shi. Don Allah menene tamka ɗin nan ne? Duk muna islamiyya malaman mu za su ce walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani wanda ya kasance tamka a gare shi. To mece ce tamka ɗin nan ne? Kawai duk muna jin ta ne kuma mun shiru mu tambayi malaman mu ba. Da Allah menene kawai tamka ɗin nan ne a Hausance? Na'am? Tamkar? To ka ji ba da alhamdulillah kuma ji malam ya ƙara ma'ana wani ta ƙara koma mana ayar lam yalid walam yulad kenan. To alhamdulillah. Sannan kuma babu wani ɗaya cikin halittunsa da ya zamto mene tamka a gare shi, don babu mai kama da shi a sunaye. Duka wani babu wanda za a kira shi da Allahu ya amsa. Sai dai a ce menene Abdullahi. Inda an ce Abdullahi zai amsa, mutane za a amsa. Abdurrahman za a amsa. Amma za a ce Ar-Rahman. Ai Allah ne kawai. Mun fahimta? Allah ya ba mu sa'a. Da siffofinsa babu kuma wanda muka isa mu ce menene mu danganta ɗaya daga cikin siffofin Allah mu danganta masa ko wannan bawon Allah ya amsa. Bai isa ba. Ba zai ma iyo ba da kuma ɗaya daga cikin ayyukansa. Ko ba za mu kira wani ba mu ce ya kai ruwan sama, ya kai mai mana ruwan sama. Ai tun anan ma anan al'ummar wajen za su yi maka menene? Za su yi bombarding ɗinka. Allah ya shirya da mu. To kaɗan daga cikin ayoyin da za mu fahimta a cikin cikin ayoyin nan malam ya ce, na ɗaya tabbatar da ɗayantakar Allah subhanahu wa ta'ala cikin uluhiyarsa da rububiyarsa da sunayensa da siffofinsa. Matakai guda nawa? 4. Rububiyya da uluhiyya da sunaye da menene siffofi. To nan shine abin tambayar. Menene uluhiyya da kuma rububiyya da kuma menene sunaye da siffofi? Karkasuwan menene wa'annan idan muka dawo yanzu? Karkasuwan menene? Tauhidi. To me na farko? Uluhiyya. Menene ake nufi da uluhiyya? Na'am? Na'am? Ga aikin bawa ne? Uluhiyya. Aha, sai rububiyya fa? Aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma sunaye. Shi ne mene? Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Sai menene shi kuma na ƙarshe? Siffofi. Zai ke nufi da sunaye da siffofi. Za mu ji ana faɗi suna siffa. Suna siffa. Me ake nufi kenan? Masha Allah. Malam ya ce yanayin mutum, yanayin yadda abu yake. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ma yana da siffofi, yana da sunaye kuma yana da menene siffofi. Allah ya datar da mu. To kaɗan daga cikin abubuwa kuma na biyu da za mu fahimta shine mene? Duk wani girma da ɗaukaka sun tuke ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda kowa da komai suke da bukata a wurinsa. Amma shi baya bukata wajen kowa, baya da bukata wajen komai. Mu ne muke da bukata gare shi, amma shi baya bukata gare mu. Sai abu na uku, Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin daga cikin abu da kuma za a ciro to shine mene? Tsarkake Allah daga menene? Haihuwa. Wato shi bai haifi kowa ba, ko ba wanda ya haife shi. Don haka duk wanda ya jingina haihuwar ɗa namiji ko mace ga Allah, to lalle ya ɓata mai nisa. Allah ya ƙara shiryar da mu. Abu na 4 da aka ciro shi ne Allah mai tsarki da ɗaukaka bai yi kama da kowa ba cikin halittunsa, kuma shi kaɗai ne baya da menene sai mu koma can tamka ɗin nan. To Allah subhanahu wa ta'ala bai da tamka. Mu da dai muke ƙara menene bukata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ƙarshe shine wannan surar ta kunshi tauhidin sunayen Allah da siffofinsa. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a. Mun taɓa sura ta gaba ita ce suratul falaq, ita ce sura ta nawa a Qur'ani?
tunda wata ita ce sura ta 110 nawa 112 kun ga next ta ce 113 to malam ya ce sunanta ita wannan ne sunan suratul falaq din nan wannan sura ta shahara da suna suratul falaq saboda kalmar al-falaq da ta zuwa ayar ta nawa aya ta nawa ta nan gefen nake son ji wanje ba aya ta farko barakallahu fik ta zuwa ayar ta farko amma a mafi yawan hadisai da maganganun sahabbai an kira ta da suratu qul a'udhu bi rabbil falaq kamar suratul ikhlas da muka wuce ita ma mafi yawa ana kira ta da wace suna suratu qul huwallahu ahad to ita ma wannan sura sahabbai suna kiranta da suratu qul a'udhu bi rabbil falaq to sanda aka saukar da ita a wani gari ne ita ma aka saukar da ita shine malam yace sura ce makkiya bisa magana mafi inganci jerin saukarta a ciki wace sura ce bayan wace sura ce aka saukar da ita malam yace ita ce sura ta nawa 20 a jerin saukar surorin alqur'ani kun ga suratul ikhlas ita ce sura ta nawa 20 da biyu ita kuma wannan ita ce sura ta nawa 20 kun ga sai da aka saukar suratul menene suratul falaq kafin suratul ikhlas na'am ta sauka bayan suratul fil kafin suratul nasi ta sauka bayan suratul fil wace sura ce suratul fil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil mana yace adadin ayoyinta guda nawa ne guda 5 falalarta to za mu ji ɗaya kaɗan daga cikin falolinsu hadisai da yawa sun inganta game da falalarta tare da suratul nasi da suratul ikhlas daga cikinsu akwai hadisin na Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a duk dare a wani lokaci duk dare kowane dare ya kasance yana aikata mene idan ya zo kwanciya sai ya haɗa tafukan hannayensa guda biyu ya yi tofi a cikinsu sai ya karanta me yake karantawa za mu gani qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nasi mun fahimta sannan ya shafe jikinsa gwargwadon ikonsa sai ya shafe jikinsa idan ya tofa sai ya shafe jikinsa gwargwadon iko inda hannayensa za su taɓa jikin kenan yana farawa da ina da ina yana farawa ta kansa da fuskarsa da gaban jikinsa yana yin haka sau nawa sau 3 ma'ana idan ya zo kwanciya barci zai rike hannayensa ya karanta suratu qul huwallahu falaq nasi idan ya tofa ko kuma ya karanta a ciki sai ya shafa kaga yayi daya sai ya ƙara karantawa ya shafa 2 haka har na 3 shi ma ko kuma menene ya karanta su a jere sai ya shafa sau nawa 3 wani hadisi Imam Bukhari da Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito hadisi na 2 ƙarƙashin falalarta an karɓo daga Aliyu dan Abu Talib Allah ya ƙara masa yarda ya ce kunama ta harbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah yayin da ya gama sai ya ce Allah ya la'anci kunama bata kyale mai sallah ba balle waninsa sai ya nemi a kawo masa ruwa da gishiri to ga wani magani fa ibn nabawi kenan sallallahu alaihi wasallam sai da a kawo masa menene ruwa da gishiri sai ya rika shafa su a wurin harbin da kunama ta harbe shi yana karanta mene ga wani maganin ciki qul ya ayyuhal kafiruna da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas wannan hadisin Imam Tabarani ya fitar da shi da kuma a cikin Al-Mu'jam as-Saghir
shafi na 117 da kuma as-sahiha na Albani. Sai hadisi na uku a babin an karɓo daga Uqba ɗan Amir, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Uqbatu ɗan Amir, yanzu bana sanar da kai wasu surori waɗanda ba a saukar da su da kamar su a attaura da linjila ba da kuma alƙur'ani, littafai guda nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambato? Guda uku, attaura, injila da alƙur'ani. Na littafai guda nawa aka ambata alƙur'ani an saukar daga sama? Littafai nawa? Guda hudu. Da wane? Attaura, injila, zabura da alƙur'ani. Na'am, to shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarwa Uqbatu dan Amir. Sai Uqbatu dan Amir ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masa wannan tambayar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa da cewa menene? Kada ka bari wani dare ya wuce ka sai ka karanta su a cikin sa. Su ne mene? Qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Surorin nan guda nawa? Uku. Dalilin saukarta, kowace sura tana da menene? Yawanci duk aya akwai sababin nuzul. To malam zai faɗa mana dalilin saukar wannan surar. Malam ya ce dalilin saukarta, Zaid ɗan Arqam, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito cewa akwai wani Bayahude da yake zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shiga har cikin gidansa, wato kafin a saukar da ayar hijabi. Wace sura take ayar hijabi? wa banatika wa nisa'il mu'minin, suratul ahzab. Na'am, shine kafin a saukar da wannan ayar hijabin, kawo kowa da kowa yana shiga gidan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan saukar wannan ayar fa sai aka sa musu non stop, aka sa no boundary, no entry by menene order kawai. Na'am, Allah ya datar da mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince wa wannan bayahudan. To amma shi wannan bayahudan sai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu kullakullan sihiri. Da yawa wannan kullakullan sihirin sai ya jefa a ina? Sai ya jefa a cikin rijiyar wani mutumin Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamu da rashin lafiya na tsawon wata nawa? Wata 6. Sai wasu mala'iku biyu suka zo duba shi. Kun ga sun zo menene? Ziyaratul marid. Suka zo duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ɗaya ya tsaya a ina da ina? A cikin hadisin sai ɗaya ya tsaya a daidai kansa, ɗaya kuma ya tsaya a ina? Daidai setin kafaɗarsa. To bayan sun kasance a wannan yanayin, sai mala'ika ɗaya ya tambayi ɗaya, sai ya ce masa, ka san menene rashin lafiyarsa? Yake tambayarsa, shi menene rashin lafiyarsa, sababin rashin lafiya? Sai ya amsa masa cewa, ai mutumin nan wane ne da yake zuwa wajensa, ya ambaci sunan menene ba Yahudan nan, ya ce shi ne ya yi masa wasu ƙulle-ƙulle, ya jefa cikin rijiyar wane mutumin Madina. Da a ce zai aika wani, ma'ana da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aika wani zuwa wannan rijiya don ya samo ƙulle-ƙullen, da zai ga ruwan rijiyar ya yi fatsi-fatsi tsabagen ƙarfin sihirin nan. Sai mala'ika Jibrilu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya zo masa da ƙul a'udhai guda 2, ya faɗa masa cewa wane ba Yahude shi ne ya yi maka sihiri, sihirin kuma yana can cikin rijiyar wani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Aliyu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, da ya je ya sami ruwan wannan rijiya. To shi kuma sayyidina Ali yana zuwa sai tarar da ruwan rijiyar nan fa ya yi menene? Ya yi fatsi-fatsi, ya kuma ciro waɗannan ƙulle-ƙulle ya kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Jibrilu,
amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce kenan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwance kulli daya ya karanta aya daya, ma'ana an yi kulli guda 11 adadin ayoyin suratul falaq da suratul nas, 5 ga nawa 6 ya kama mana nawa 11, ma'ana jikin sihirin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kulli guda 11. Kowace aya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta tare da sun ce kulli daya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaru da lafiya. Bari mu ji hakan take, ya umarce shi da ya kwance kulli daya ya karanta aya daya, yana yi sai ya fara jin sauki, yana sunce kulli daya sai sauki ya fara samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yayi ta kwance su kulli yana karanta musu aya ɗaya yana gamawa sai ya ji ya warke gaba ɗaya, ya miƙe cikin nishaɗi kamar abin da ya taɓa, kamar abin sihirin nan kamar bai taɓa samunsa ba. Wannan hadisi mala ya ce
mutum ya ganka da cikin masha Allah kawai zai nemi wannan ni'imar da Allah ya maka wai ta wuce ba kai kai wa kanka ba kai bane to dan me mutum zai ji haushin abin da ba mu muka yi ba wa kanmu ba na farko dai ba mu muka ba wa kanmu rayuwa ba dan abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu na cikin rayuwa wallahi wani bai isa ya taka mana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce menene ko da kaf duniya za su haɗu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa mutum zai samu abu to wallahi ba su isa ba haka kuma inda sun haɗu su ce wane fa sai ya samu to idan Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda ba wallahi komai iyawarsu ba su yasa su baka ba to wallahi idan muka rike wannan wallahi shikenan Allah ya ƙara wadatar da mu da wadatar zuciya shine kaɗan daga cikin ayoyin za mu fahimci cewa menene malam ya ce gaskiyar sihiri da hanyar magance shi ana dole mu yi imani da cewa idan fa aka yi da izinin Allah abin nan zai kame shi idan kuma aka yi kar mutum kuma ya sardu da ce to ai sihiri ba a magani gashi nan an saukar da dalilin sababbin ma saukar surar menene domin magance sihirin da aka yi wa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu kaɗan daga ciki shine yawanci masu niyyar aka aikata shari to nan ne shine ka ba duk wanda yake nuna yana son ka bane fa ainihin masoyi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazaftar da mu da menene zikirin safiya da maraice wallahi mu rike su wannan surorin sun wadatar da mu suratu qul huwallahu falaq nasi mu jero su sau uku a safiya mu karanta ma'ana bayan sallar asuba mu karance su haka da yammaci ko gab da magariba ko kuma bayan sallar magariba mu karance su insha Allah sharrin mutum da na aljan in Allah yadda Allah zai tsare mu sai dai menene kaddarar ubangiji shine Allah ya ƙara tsare mu na uku malam ya ce masu sihiri babban sharri ne a cikin al'umma don haka musulunci ya yi umarni da a kashe su shine boka in aka kama shi ko da ya tuba menene malamai suka ce kisa shi ne ko da ya tuba ba abun wannan bane fa ba abun wasa bane musuluncin kenan shari'ar kenan in ya koma can wajen mahalicinsa to shine nan kuma idan Allah ya gama ne kwatan wa wani ne bayi haƙoƙinsa domin ko da fa mutum ya tuban tsakanin bawa da bawa Mr. A ya cuci Mr. B Mr. B ya nemi yafiyar Allah ko ya tuba to Allah subhanahu wataala ba zai yafe wannan zaluncin da aka yi Mr. A ba har sai wannan Mr. B ya maida masa ko kuma gobe kiyama an yi sulhu sulhun shine menene cikin kyawun ayyukan mutum to shine za a ɗiba domin can ba kuɗi ba dinari sai menene lada ne da zunubi to da shine ake cinikayya Allah ya datar da mu Allah ya tsare mu daga cikin zaluntar bayan Allah sa sai na hudu malam ya ce hasada babbar cuta ce mai kama zuciya wadda take sa mutum ya rika fatan bushewar wata ni'ima daga ɗan uwansa don haka zai ta ƙoƙari don ganin ya cim mummunan burinsa kuma hasadar tana fara daga ina idan ɗalibi ne a aji tun muna firamare wane yana ta yin na ɗaya duk da abu ne mai kyau kana ta na ɗaya ko to wani fa wani zai iya kasa riƙewa zai zo gada ya same ka yi confronting naka cewa ina ai sai na buge ka sai na menene ɗanka a waje zo buge taho duk cikin menan shi kuma wannan competition ne amma wani wallahi kuma nan kiri-kiri zai nuna maka ina hasada ce wallahi ko kuma wani ya gaggafa kai sabon ɗinki ka ko amma wallahi zai kasa riƙewa sai ya zo ya taɓa launin kun fahimta idan ya taɓa launin nan to sai ya classify kawai da kaga irin wannan menene kai kuma na ai zuciyarka za ta ɗaso maka ku to dan kai kuma ya ki shaidan cewa uzu billahi minash kenan wallahi ka yaƙe shi
insha Allah wani abu ba zai galaba ba. Sai kuma da kaɗan kaɗan za ka ɗanye masa ihsani dai to ta nan kuma za ka dawo da shi insha Allah. Allah ya datar da mu. Ta ƙarshe malam ya ce sura ta ƙunshi menene neman tsari daga dukkan nau'in menene shari baki ɗaya. duka abubuwan min shari ma khalaq wa min shari ghasiqin idha waqab wa min shari naffathati fil uqad wa min shari hasidin idha hasad. Duka gaba ɗaya wa'annan nau'ukan duk sura ta menene ta mana maganin su insha Allah idan muka karanta su da kyakkyawan menene niyya ba kamar mai wannan ba mai istighfar kawai astaghfirullah bai san menene abin da zuciyarsa take menene faɗi ba a'a sai ya zauna idan yana da kyau abin yana da kyau mutum yana tadabburin menene abin da yake karantawa domin menene nan kuma ta fi mana tasiri idan muke karatun muna halarto da abin da surar abin da kalmomin surar ta kunsa abin nan ya fi mana tasiri wani neman gafar ubangiji ne wani kawai larabcin ya sani astaghfirullah kawai na yi astaghfirullah amma inda watakila zan ce da harshen da nake ji a ce Allah ka yafe min ka ganin na fi menene halarto zuciyata akan wannan neman istighfarin da nake yi wa Allah to haka wajen neman tsarin ubangiji shine menene muna halarto da zuciyarmu cewa muna da gaske muke wajen neman menene tsarin ubangiji to insha Allah Allah subhanahu wataala zai tsare mu to sai mu tsaya anan abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada cikin sa wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana Allah ya cire shi daga cikin kunnuwan balantana ya shiga cikin zuciyarmu subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayh subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullah